Jama'a assalamu alaikum, abota kallon tashar nan ta Amsa Multimedia. Abu na farko da yau zan kawo muku shine yadda zaka mai da wayanka ta zama wayar leken asiri. Amma kafin in nuna muku wannan video, ina bukata ga wanda in sabon zuwa ne a wannan channel tamu ta Amsa Multimedia, muna bukata kai muna subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa wanda zamu sanar da kai da zarar mun dora sabon video. Ba tare da bata lokaci ba, mu je muka video namu yadda zaka mai da wayanka kamaran leken asiri. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda zaka mai da wayanka ta zama kamaran leken asiri. Abu na farko da zaka yi, ya kamata ka samu wayoyi guda biyu kamar haka inna. Na farko abin da zaka yi shine zaka shiga Google Play Store. Bari mu gani. Zaka shiga cikin Google Play Store. Bari mu samu Google Play Store. To, gani sai ku zo nan ma ku shiga cikin Google Play Store. To, kuna gani kamar haka. Abin da za ku nema shine Bluetooth video stream. Kuna gani kamar haka inna. Kuna gani na farko za ku dauka, za ku dauki wannan na farko. Kuna gani kuna daukan shi, abinda za ku yi sai ku install shi, ku yi download din shi. To kuna gani, bari mu jira, ya danganta da yanayin sabisinka. Kana iya shiga ta nan gurin kai tsaye, in kuma ba nan ba za ka iya dawowa baya ga baki daya. Kamar da kuke kallo a nan, ka danna receive. Kuna gani a nan ka danna envoy. To sai ka zo ka taba shi haka. Kana gani? To yanzu ku gani. Kuna gani? Kuna ga inda yake nuna muku. Kuna ga inda ya nuna muku. Kuna gani kameran tana wani waje, kuma kuna ganin wani abu daban. Kaga wayanka ta zama kamaran leken asiri, ko da kana daki ko kana wani waje. To da fatan dai kun ji dadin wannan video da muka nuna muku yadda wayanka za ta koma kamaran leken asiri. Kun ga dai yadda za ka yi, wayanka ɗaya yana bangare daban, waya ɗaya kuma ya fita can kana hangen wani abu daban da shi. Da fatan dai kun ji daɗin wannan video. In kun ji daɗin sa, muna bukata ku danna mana alamar like, sannan fa kar ku manta da wanda bai subscribe ba ya danna mana subscribe, sai ko ya danna abone, sannan ku danna alamar kararrawa wanda za mu sanar ku sabbin bidiyoyin mu da sabon da zarar mun dora su. Mun gode sosai, mun gode sosai Amsa Multimedia. Ku ne muke alfahari da ku. Masha Allah.